Majalisar dattawa za ta gudanar da wani zama na gaggawa a ranar Talata. Gwamnatin tarayya ta jaddada aniyarta na magance matsalar tsaro. Haka kuma gwamnatin jihar Jigawa ta sha alwashin inganta ilimi na bai ɗaya. Barkamu da wannan lokaci, sunana Rukayya Najais ga muhimman labaran namu. Ministan tsaro Janar Christopher Musa ya jaddada aniyar gwamnatin tarayya na ganin an kawo ƙarshen ayyukan barna da kuma ƙarfafa tsaro a cikin gida ta hanyar jajircewa da kuma haɗin kan 'yan ƙasa. Janar Musa ya bayar da wannan tabbacin ne yayin ƙaddamar da rukunin gidajen kwana na ƙananan jami'an soji da aka gyara tare da fenti a barikin jiginya da ke Sokoto. Abdullahi Umar Ilalu na da ci gaban wannan rahoto. Shi da wannan gyaran muhallin da aka yi wa sojoji wato an fara shi ne a lokacin da ministan tsaro yake hafsoshin tsaron kasar nan. Minista ya bayyana cewa wannan na daga cikin abubuwan da gwamnati take yi domin jin daɗin jami'an soji. A lokacin da yake bayani a wurin wannan taron, General Musa ya bayyana cewa jin daɗin jami'an soji a kan halin da ake ciki na rashin tsaro na daga cikin abubuwan da gwamnati ta mayar da hankali a kan shi, samun musu muhalli mai kyau da kuma samun tarbiyya da kuma zaburantar da su a wurin yin ayyukansu. Duk wanda bai kaunar Najeriya ya bar mana ƙasa. Najeriya ba wurin da za a zauna kawai ana zuwa na kawo mana ta'addanci ko rashin hankali ba. Duk muna son juna, mun gane juna, kuma Allah ya haɗa mu tare da yadda za mu yi aiki tare. Na ji daɗi da na zo Sokoto inda aka haife ni, kuma ina murna na zo yau. Allah kuma ya sa mana albarka. Shugaban ƙasa abin da shi ma ya sa a gaba kenan. Kasan da muka shigo an ƙara daga 50,000 aka kai musu 100,000. To yanzu mu addu'a mu ne muke son a ƙara, a sake ƙara. Mu mai magana da shi shugaban ƙasa kuma ya tabbatar cewa zai taimaka. Ya bayyana cewa sojojin Najeriya za su ci gaba da dagewa da nuna ƙwarewa domin zakalo marasa gaskiya da kuma makiyan ƙasar nan, musamman ma a yankunan arewa maso yamma. Ya bayyana cewa jami'an soji za su ci gaba da haɗaka da sauran jami'o'in tsaro domin ganin an samu zaman lahiya a wannan yankin da ma ƙasa baki ɗaya. Ministan Haurau ya yi yabo da girgiza ga jami'an soji kan dagewa da ƙwarewa da kuma nuna rashin kasawansu a wurin gabatar da ayyukansu domin ganin wannan ƙasar ta ɗinke kuma ta samu zaman lahiya. Wato a lokacin kaddamar da wannan aikin, har wayo ya bayyana cewa gwamnatin tarayya za ta ci gaba da tallafa ma jami'an tsaro da kuma jin daɗin su domin ganin sun gabatar da aikin su kamar yadda tsari yake da kuma samun zaman lafiya a wannan yankin da ƙasa baki ɗaya. Daga Sokoto, Nuruddin Abdullahi Adili, labarun NTA. Gwamnatin tarayya za ta bullo da wani shiri domin ƙarfafa haɗin gwiwa da zai taimaka wajen bunƙasa tattalin arziki ta hanyar amfani da albarkatun teku. Ga ci gaban wannan rahoto. Gwamnatin tarayya ta ƙarfafa haɗin gwiwa a ɓangaren harkokin ruwa domin bunƙasa tattalin arziki mai ɗorewa. Ma'aikatar harkokin teku da tattalin arzikin tarayya na aiki tare da hukumar binciken noma ta ƙasa don inganta ci gaban harkokin kamun kifi da sauran ayyuka a Najeriya. Ministan harkokin teku da tattalin arziki ya bayyana hakan ne a Abuja yayin da ya karɓi bakoncin babban sakataren hukumar binciken noma Dr. Abubakar Daban. Shugaban majalisar dattawa Godswill Afabio ya kira wani zama na gaggawa domin tattauna matsalar tsaro a wannan ƙasa. Majalisar dattawa za ta gudanar da zaman gaggawa na majalisar gaba ɗaya a ranar Talata 10 ga watan Fabrairun shekara ta 2026 bisa umarnin shugaban majalisar dattawa Godswill Afabio. Dukka sanatoci an buƙaci su halarta kamar yadda magatakardar majalisar Emmanuel Odo ya bayyana. Zaman gaggawar zai fara ne da misalin karfe 12 na ranar domin tattauna muhimman batutuwa, musamman matsalolin tsaro da ke ƙara taɓarɓarewa a ƙasa.
gwamnatin jihar Jigawa ta sake jaddada aniyarta na yi wa tsarin ilimi bai ɗaya garan bawul ta hanyar ƙarfafa haɗin gwiwa da abokan ci gaba. Gwamnatin ta bayyana hakan ne yayin da ta karɓi bakuncin wani babban taron tattaunawa kan gyare-gyaren fannin ilimi da aka gudanar a Dutse. Sani Labaran Salisu ya ba da rahoton cewa taron ya mayar da hankali ne kan nasarorin da aka samu, kalubalen da ake fuskanta da kuma tsare-tsaren bunƙasar sashen ilimi bai ɗaya a nan gaba. Gwamna Umar Namadi ya jagoranci abokanan hulɗar ci gaba a wani taron tattaunawa kan ilimin boko na matakin farko a jihar Jigawa, wanda hukumar ilimin farko ta jihar wato SUBEB ta shirya a zauren majalisar zartarwa a fadar gwamnati da ke Dutse. Taron ya haɗa manyan abokanan hulɗar ci gaba da suka haɗa da Agile, Save the Children, Jiga Unite, Hazara Charity Foundation, Baba Azumi Foundation da sauran ƙungiyoyin haɗin gwiwa domin duba ci gaba, nasarori, ƙalubale da ake fuskanta wajen aiwatar da shirye-shiryen ilimi a faɗin jihar. Gabatarwar da aka yi a taron sun bayyana tsoma baki a fannin koyar da ilimi ta hanyar fasahar zamani wato digital learning, bunƙasa ƙwarewar malamai, shigar da yara makaranta, tallafawa yaran da ke wajen makaranta, samar da kayan koyo da kuma inganta gine-ginen makarantu, duk da nufin ƙarfafa ɓangaren ilimin boko na matakin farko. Gwamna Umar Namadi ya yaba abokanan hulɗar ci gaba bisa yadda suke cika gwiɓin ƙoƙarin gwamnati wajen ɗaga matsayin ilimi a jihar Jigawa tare da faɗaɗa samun ingantaccen ilimin boko na matakin farko. Ya tabbatar musu da ƙudurin gwamnatin tasa na ɗaukan matakan gaggawa domin shawo kan ƙalubalen da aka gano ta yadda za a ƙara zurfafa haɗin gwiwa da kuma ƙara tasirin ayyukan ɓangaren ilimin boko na matakin farko. The contribution they are giving towards development of education in the state, and also the outcomes of what they are doing and what we are doing is becoming very, very clear and very evident. Mu kuma ɓangaren mu na SUBEB kokari muke mu ƙara azuzuwa a wuraren da muke sare idan yara sun dawo din za mu samu musu da wuri. Insha Allah a wannan shekara abin da muke so mu sa a gaba kenan da mu tabbatar kan cewa an samu wannan gagarumin nasara da ake nema. Al'umma ku taimaka mana, ku shigo mu tafi nan da ku, musamman ku 'yan jarida, muna so ku wayar da mutane kai kan cewa ilimi fa ya zama tilas. Har ila yau gwamnan ya nuna godiyarsa ga cibiyar ƙungiyoyin farar hula wato Network of Civil Society Organizations a jihar bisa yadda suka karrama shi a matsayin shugaba mai sauraro da kula da jama'a wanda ya sadaukar da kansa ga hidima da ci gaban al'ummar jihar Jigawa. Ƙarshen rahoton kenan. Sani Labaran Salisu a labaran NTA. Ilimi ne ƙashin bayan ci gaba da bunƙasar kowace al'umma da ke da nufin sauya rayuwar mutanenta ta hanya mai kyau. Wannan shine ra'ayin masu magana a lokacin wani taron karramawa da ƙungiyar haɗin kai ta unguwar Gabas Kaciya ta shirya domin karrama waɗanda suka bada gudumawa wajen inganta rayuwar al'umma. Ibrahim Bello Gunda na da ƙarshen wannan rahoto. An gudanar da taron ƙungiyar haɗin kan unguwar Gabas da ke Kaciya karo na farko domin farfaɗo da danƙon zumunci, bikin nasarori da 'ya'yan yankin suka samu da kuma karrama waɗanda suka bada gudunmawa wajen inganta rayuwar al'umma. Waɗanda aka karrama sun haɗa da Farfesa Ibrahim Inuwa da kuma shugaban tashar NTA News 24 da ke Abuja Wada Ibrahim, haɗa da babban sakatare a hukumar kula da ma'aikata ta jihar Kaduna Shehu Usman Salihu da dai sauransu. Sannan kuma ina so in kira ga mutane wanda na ƙasa da mu su kokarta wanda ya zama musu kaman ido ne ya buɗe, kowa ya tashi shi ma ya tsaya, in Allah zai kawo irin wannan matsayin. Da ka taso wanda aka haife ka a gaban su, kuka taso kuka yi wasan ƙasa tare, kuka yi makaranta tare, suna nan suna da taro sisi, suka zo suka hada taro sisin su dan su zo su ce suna taya kamar na bisa ga wani mataki da ka kai a harkanka. To baka da wani abin da zaka yi banda kai ma Allah godiya, sannan ka ji kana da wani haƙi da ya kamata wayannan al'umma ko lokaci kana tare da su. Daraja ce da karrama da duk wani wanda ya san abin da yake zai alfahari da al'umman shi suka mishi wannan. Mun gode
muna ƙara mika saƙon godiyanmu da kuma jaddada musu cewa abubuwan nan da ya sa suka sa aka yi mana wannan walima zai ci gaba da wannan walima da aka yi mana zai karfafa mana gwiwa don ci gaba da yi da fatan wannan matsayi da muka samu zai ci gaba zama mai amfani ga mutanen garin Kaciya da al'umman duniya ma gaba ɗaya. Kwamishinan kula da harkokin gona na jihar Kaduna Murtala Dabo da ɗan majalisar dokoki na jihar Kaduna Peter Agite da kuma mai martaba hakimin Kaciya Dr. Sabiu Ismail Suleiman sun yi kira da a ci gaba da haɗa kai domin ci gaban al'umma. Yana da mahimmanci duk inda ka samu kanka ka duka kai aiki tukuru kuma ka riƙe amana. 'Yan uwana a wannan gari ina roƙonku duk inda mutum yake aiki ya kamanta gaskiya don ya gama lafiya. Taron ya taɓo tarihin mazauna yankin na farko, mahimmancin ilimi ga kowa, ƙalubalen samar da ruwan sha da tsabtar muhalli, tare da buƙatar yaƙi da ɗabi'un asha kamar su shaye-shayen miyagun ƙwayoyi. Ƙarshen rahoton kenan. Kamfanin samar da kayan kwalliya na Huraira ya kaddamar da shirin ƙarfafa gwiwar mata da matasa domin amfani da shafukan sada zumunta na zamani wajen tallata kayan kwalliya. Wannan shiri ana sa ran zai taimaka wajen samar da ayyukan yi ga mata da matasa a Najeriya. Ahmad Umar Kudan na da ƙarashin wannan rahoton. Sana'ar kwalliya da gyaran jiki na ɗaya daga cikin sana'o'i da ke samun karɓuwa a tsakanin mutane a halin yanzu. Wannan ya sanya shahararren kamfanin samar da kayan kwalliya na Huraira, wanda ya fice a Najeriya da ma ƙasashen ƙetare, ya ƙaddamar da wani shiri domin ƙarfafa gwiwar mata da matasa domin ganin sun samu abubuwan dogaro da kai. A bisa tsarin, waɗanda suka shiga cikin shirin za su rinka amfani da shafukan sada zumunta na zamani wajen tallata kayan kwalliya. Hajiya Huraira Musa ita ce jagoran wannan shiri. In ka zama affiliate ɗinmu, kana da customers ɗinka za su ordering product ɗin daga hannunka, su biya ka kuɗin da muka yi yadda ni kamfaninmu da kai za a biya ka cire wannan kuɗin, sauran kuɗin da na product ɗin ka tura ma kamfaninmu su tura ma customer ka kaya. Ba za ka taɓa kayan nan ba za ka packaging ba za ka nemi post office ba za ka nemi taxi ba, kome mu za. A sakonta yayin kaddamar da wannan shiri, uwar gidan mataimakin shugaban ƙasa na Kashin Shattima, wacce aka wakilta a yayin taron, ta yaba da ƙoƙarin Hajiya Huraira Musa wajen kyautata rayuwar mata a wannan ƙasa, inda ta tabbatar mata da samun goyon bayan gwamnati. Wakilin Najeriya ta dindindin a hukumar UNESCO, Dr. Hajo Sani, ta ce babu ko shakka wannan shiri zai taimaka wajen samar da ayyukan yi ga matasa. Tare da matasan mu samu abin yi, su dubi abin da za su yi wanda zai taimaka musu, wanda ba a san ma suna yi ba, daga su sai wayansu. So wani ne abu ne na alfahari da zamani ya kawo, da kuma duka ina cewa matasan mu su kokari su sa hankalinsu da abubuwan nan irin waɗannan a yake kirkirowa. Su da suka zauna ƙasan waje sun fahimci wannan, sun gane amfanin su. In ka je ƙasan waje yanzu ba wani yaro zaka ce mishi bai aiki ko kuma bai da abin yi. Irin waɗannan abubuwan ne suke a wayanka, kana kwance kana da kuɗinka kana kasan me kake. Ko waɗanne hanyoyi masu sha'awa za su bi domin shiga wannan shiri? Ya bi mu a su TikTok da kuma Instagram da Facebook Huraira Cosmetics. A nan sai ga duk information ɗin ko number ko kuma ya inboxing ɗinmu ya ce ga inda yake ga abin da yake so, mu za mu turo mishi link. Akwai Google Form link da zai filin wannan form ɗin. Ana sa ran shirin zai samu karɓuwa a tsakanin masu ruwa da tsaki domin ganin ayyukan yi sun ƙaru a tsakanin matasa. Ƙarshen rahoton kenan. Ahmad Kudan, labaran NTA Hausa. A daidai wannan lokaci za mu ɗauki waɗannan saƙonni, idan mun dawo labaran namu zai ci gaba. NTA Hausa akan tauraron ɗan adam na Nicomsat a ma'aunin digiri na 42E KU band vertical polarization akan mita ta 12,741 a cirke mai alama ta 6,500 akan tsarin modulation na 8PSK. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu.
NTA Hausa a bar alfaharin. Ina matan Najeriya musamman mazauna karkara albishirinku ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya ba ku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta kullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali. The mission is towards a better life for families. Saura da me, 'yan uwa mata ku fito kwanmu da kwarkwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta kullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce, wai a baka, ya fi kaza a kurki. Barkanmu da dawowa kar ku manta labaran tashar NTA Hausa kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan birnin tarayya Abuja. Yanzu labaran namu zai ci gaba. Yayin da ya rage 'yan kwanaki a fara gudanar da ficaccen bikin kamun kifi na al'adu na ƙasa da ƙasa na Argungun. Shirye-shirye sun yi nisa inda gwamnatin jihar Kebbi ke kammala shirye-shiryen ƙarshe domin tabbatar da an gudanar da taron cikin nishadi, tsaro da kuma ƙayataccen yanayi na burgewa a duniya. Abdul Muhammad Bawa ya haɗa. Bikin kamun kifi da al'adu na Argungu, wanda ke ɗaya daga cikin manyan bukukuwan gado da al'adu da ya shahara a nahiyar Afirka, ana sa ran zai ja hankalin dubban masu yawon buɗe ido na cikin gida da na ƙasashen waje, ƙungiyoyin al'adu, masunta da sauran masu ruwa da tsaki daga sassa daban-daban na duniya zuwa garin Argungu a jihar Kebbi. Ziyarar da aka kai manyan wuraren gudanar da bikin ta nuna ana ci gaba da shirye-shirye da suka hada da gyaran filin kamun kifi na tarihi, inganta hanyoyin shiga garin, ƙawata garin Argungu tare da ƙarfafa tsaron lafiya domin tabbatar da gudanar da bikin cikin kwanciyar hankali. Su yi nisa. Dukan wuraren da za a yi bukukuwan nan kusan an ƙarasa gyare-gyaren su. Masaukai inda baƙi za su sauka na gefen masarauta da na gefen gwamnati an ƙarasa gyaran su. Matakai na tsaro an riga an ɗauka alhamdulillah. So shirye-shiryen da ya kamata a yi, tabbatar akwai wuta da ruwa a duk inda mutane za su zauna, wannan shi ma an tanadar. Mazauna Argungu sun bayyana farin cikinsu kan yadda gwamnatin jiha ta dawo da martabar bikin a idon duniya, inda suka bayyana cewa tun tarihin bikin ya kasance babbar hanya ta haɗin kai, alfaharin al'adu da kuma bunƙasa tattalin arziki ga al'umma. Bikin kamun kifi da al'adu na duniya na Argungu ba wai biki ne na kamun kifi da al'adu kawai ba, wata dama ce ta gabatar da jihar Kebbi ga idon duniya a matsayin cibiyar yawon bude ido, zaman lafiya da kuma zuba hannun jari. Daga Argungu ta jihar Kebbi, Abdul Muhammad Bawa, labarin NTA. Ƙungiyar masu keke napep da okada da kuma masu tuƙa su ta ƙasa ta nuna yabbanta da goyon baya ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan ƙoƙarin da yake yi na tallafawa membobin ƙungiyar da keke napep mai amfani da sinadarin iskar gas na CNG. A yayin taron, ƙungiyar ta ƙaddamar da kalandanta na shekarar 2026. A yayin kaddamar da kalandar shekarar 2026 ta kungiyar masu keken napep da okada ta ƙasa, shugaban kungiyar masu keken napep da okada na ƙasa Alhaji Sani Hassan ya bayyana jin daɗinsa ga gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ganin yadda take tallafa ma kungiyar da kekunan napep masu amfani da makamashin iskar gas na CNG. Ya kuma buƙaci 'ya'yan kungiyar da su kasance masu bin doka da oda a kowane lokaci. A lokaci guda mun kaddamar da kalandar mu wacce take nuna irin nasarori da ci gaban da muka samu da aikace-aikace da magudanar
kuma mun gaito hukumar road safety sun zo sun gabatar da jawabai na faɗakarwa, kuma a tattauna da muka da su mun samu nasarar ƙulla dangantaka wanda za mu yi yanzu daga national headquarter tasu zuwa duk jihohin Najeriya da inda rassan mu suke za mu alaka da su ta hanyar wayar da kan mutanenmu wajen nuna musu samu gaskiya mun samu dubunnai a yanzu, kuma muna ƙara samun ƙarin dubunnai a yanzu insha Allah. So muke muna sa ran insha Allah kafin ƙarshen wannan shekarar mu samu mu kai kwada 5,000 ne insha Allah. Kuma mu nuna godiya da kuma mu ƙara kira a gwamnatance domin inda ba su samu ba su samu. A nasa jawabi shugaban hukumar kare afkuwar haɗura ta ƙasa wanda ya samu wakilcin kwamandan kula da harkokin gudanarwa na hukumar kare afkuwar haɗura ta ƙasa kumar tukwam ya buƙaci shugaban ƙungiyar da ya ci gaba da ɗaukar ƙwararren matakai tare da samar da horo ga 'ya'yan ƙungiyar da ma kuma ilmantar da su kan hanyoyin da ya kamata su bi domin kiyaye dokokin hanya a kowane lokaci, domin ta hanyar samar da bita kaɗai ne wadda za a dinga ga 'ya'yan ƙungiyar lokaci-lokaci hakan zai taimaka wajen magance matsalolin da ake fuskanta na afkuwar haɗura koyaushe. To abin da ya kawo mu nan mu koma gidan jiya mu gyara gidanmu, aka ce ka gyara gidanka ba soka mu raba ba. So mun tabbatar da mu yi maganganu da yawa, compliance na traffic rules abu ne ke kawo hatsari a hanya, hanzari da kuma abubuwan da ya kamata ba sai an ja maka kunne a ce ka a yi ba. Wasu daga cikin waɗanda suka gudanar da jawabi a yayin taron sun haɗa manyan jami'ai daga kamfanin makamashin iskar gas na ƙasa, inda suka ƙara jaddada aniyar su na ci gaba da samar da ƙarin keken napep masu amfani da makamashin iskar gas nan da watanni 6 domin tabbatar da ganin cewa an samar da kekunan a ko'ina cikin faɗin ƙasar nan domin sauƙaƙa harkokin sufuri a tarayyar Najeriya. Za ku ji labaran wasanni daga bakin wakilinmu na wasanni. A fagen cikin gida, kwalejin ƙwallon ƙafa ta Katsina ta kaddamar da wani sabon shirin wasanni ga yara masu shekara 8 zuwa 15 wanda ake kira da Child Sports Initiative. An kaddamar da shirin a hukumance a filin wasanni na Muhammadu Dukku da ke birnin Katsina. Wasan Wiki Tourist da Katsina United ya tsaya a minti na 78 yayin da sakamakon wasan ya kasance kunnen doki da kwallaye 3-3. A cewar kwamishinan wasan ya ce sauran mintuna 12 da suka rage za a kammala su a yau. A gasar Premier ta Ingila kuwa, Manchester City ta doke Liverpool a filin Anfield, inda Dominic Szoboszlai ya fara zirawa Liverpool kwallo. Kafin Bernardo Silva ya rama, daga ƙarshe Erling Haaland ya zira kwallo ta biyu a bugun penalty inda ya tabbatar da nasarar su. Wannan nasara ta sa Manchester City ta ci gaba da fafutukar lashe kofin gasar, tare da rage tazarar maki tsakaninta da jagoran teburin Arsenal zuwa maki 6. Daga Katsina, Hamza Lawal, labaran NTA. Domin jin labaran kasashen ƙetare kuwa zan haɗa ku da wakilinmu Mustapha Mai Darasu. Mustapha, bismillah. Madalla Rukayya Najait ga labarun kasashen ƙetare wadda ne Mustapha Mai Darasu zan gabatar. Ana ci gaba da ceton mutane sakamakon mummunan ambaliyar ruwa da aka samu a ƙasar Maroko. Wannan da sauran wasu labaran kasashen ƙetare tare da Abdurrashid Muhammad Kuraye. Hukumomi da ke kasar Morocco sun kwashe su mutane sama da 140 da kayayyakinsu a kudancin kasar ta Morocco domin tsirar da su a sakamakon ambaliyar ruwa da samu a yankin bayan da aka samu ruwan sama mai kamar da bakin ƙwarya. Dama tuni hukumomi suka gargadi jama'a da kuma nuna musu wannan ibtila'i. Zai faru. Ruwan sama da aka samu a ya kwashe kwanakai da dama a yanayin su ambaliyar ruwan ya samu. Kamar yadda rahotanni suka nuna da an ɗauki dukkan matakai ba samu nasara ba. A wani labarin makamancin wannan kuma, Firaministan ƙasar Japan ta samu kashi 2 bisa 3 a zaben da aka gudanar a ƙasar. Kuma zaben ƙasar
ta ce ta tabbatar da haka a inda ta nuna cewar mace ta farko ta samu gagarumin rinjaye a zaben kasar da aka gudanar, inda mutane sama da miliyan 123 kuma za ta shugabanci kasar a nan da shekara 4 masu zuwa. ƙudurinta ya hada da inganta harkokin tsaro, canza kundin tsarin mulkin kasar da zai yi makamantansu. ƙarshen rahoton kenan. Madalla Abdulrashid Muhammad Kuraye, yanzu kuma zan miƙa ku ga Rukayya domin ci gaban labaran. To an gaida Mustapha mai darasu, sai kuma hasashen yanayi na gobe Talata 10 ga watan Fabrilun shekarar 2026. Masu kallo da hasashen yanayi muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. Ni Rukayya Najait nake cewa ku huta lafiya.